Ya dai, salamu alaikum. Yaya lafiya? Ke ɗauko jariri mu bagari annoba sata ‘ya'ya ta zo. Ki mun bayani mana. Me ya faru? Me ya faru? Musamman ne ya rifta. An ɗauke me? Babban riga ta ɗaya? Wai me aka ɗauke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan muka haɗu da Ibro ya gaya min an ɗauke masa ɗansa shi da matarsa suna ta yawo. Saboda Allah yanzu zo tarar ke ma an ɗauke ɗana an ɗauke min jariri na. Kin duba ko ina da ina? Mai gida na shi shiga duk mahoda anguwan nan na zazzaga. To amma saboda Allah a sace jariri kamar an sace sisi. An sace sisi saboda Allah. Gaskiya ba zai yi ba. Shekara 60 ban taɓa haihuwa ba 62 sai a kanki. Ki zo ki ya san min da a ɗauke saboda Allah. Ai ina ai ba zai yiwu ba. Bala in je in duku. Ya ma da yake.